annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafi girman abin da Allah dan adam zai roki Allah abu biyar ne. Mafi girman abin da zaka roki Allah abu biyar ne. Idan Allah ya maka abu biyar din nan to shikenan ya gama maka duniya da lahira. Wannan addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya sahabbai ita. Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan li min kulli sharrin. Haka wannan addu'a kowa ya haddace ta kuma ya yawaita ta a rayuwarsa, domin Allah ya karba abu biyar din nan to ya gyara maka nan ya gyara maka can. Yace Allahumma aslih li dini, Allah ka gyara min addini na, ka sa na zama mai riko da addini, mai aiki da addini, mai imani da addini, mai koyi da addini, mai girmama addini, mai yin addini, wanda iya da addini. Ka gyara min addini na in rike shi kankan. Aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wanda shine marƙata ta tsira na ranar alkiyama. Wa aslih li duniyaya allati fiha ma'ashi, Allah ka gyara min duniyata. Komai da zan yi a duniya ya zo min da sauki, kan na rasa abinci ko abin sha ko sutura ko magani ko wadata ko lafiya ko zaman lafiya ko alkhairi ko ƴaƴa ko mata ko dukiya ko abokai ko makota ko ƴan uwa ko iyaye, duka su zama abin da za su zame maka alheri. Shine aslih li duniyaya allati fiha ma'ashi. Kaji biyu. Wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, sannan ka gyara min lahirata, na zama mutuwata ta zo min cikin imani, ta zo min cikin sauki, hisabi na a kabari ya zo min cikin sauki, hisabi na alkiyama ya zo min cikin sauki. In an tsaya alkiyama kana cikin inuwa, in an tashi ɗiban farko na mutum 70,000 da za su je aljanna babu hisabi, a ce kana ciki. Kaga lahira ta yi kyau. To shine wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Sai ce wa aslih li akhirati allati waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khair. Allah ka sa rayuwar da nake yi ƙari nake a cikin alheri. Ya zama rayuwarka, kwanakin da kake, mintunan da kake, sa'o'in da kake yi, awannin da kake yi, ƙara alheri kake yi, ƙara ɗaukaka kake, ƙara girma kake, ƙara wato rayuwarka ta zama kullun alheri ce. Sai ce waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Allah ka sa in mutuwa ta tazo ta zama hutu ce daga dukkan shari. Ya zama mutuwarka ta zama hutu daga dukkan shari. Haka wannan addu'a tana da muhimmanci. Annabi alaihi salatu wasallam ya koya sahabbai ita. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا